Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode da ziyartar wannan shafi na. Yace wai yaya za ka auna ma'aunin da kake so ka ce abu babba ne? Ruqiyatul anbiya kana so ka faɗi daraja ta matsayi da annabawa suke da shi. Yace kai ya sama amma da wala ka sama. Mai madalla da wannan zaman da wata zaman ba wai sama. Wato su annabawan dan kai nuna ma ba su da daraja. Sai ce su ma saman ne. Sai ce ya sama an amma ma da wala ta ne sama. Wannan saman kai madalla da saman da ko ta sama wacce saman da ba ta ko ta sama. Akwai na sama da ba kulla kabirin inda hula sai din tambata ya ga wata ba ta yi ruwan Allah da ake bada ta zuwa a ce ga shugaban kai wannan shi ne sai yi kai abu idan ya koma halarar Allah sai yi Allah ya sauki da kai yau ni ne abu kai ne kuma shugaba amma kuma Allah ya ga wannan adam to shi ne sai kowa abu ne a sunansa to ai ya kai yanzu a ce ba manzo Allah ne ma akwai da iskar wannan ani da Allah ya ce ba ka ba manzo Allah ai kai za mu kwata ce wannan a rayuwa mutane za ka